iya wannan ake bukata a gurin mace. Ina zahara'u ko ina aisha fa in ata'anaku shi ake bukata gurin in kuka yi da'a ga mazajen ku inji Allah ya ja kunna mazan yace fala tabagu alaihin da sabila ku mazan kar ku nemi wata hanya ko kwaya daya dai musu wa'azi ko wani dukan su ko wani zagin su ko wani kaurace musu ba ku da dalilin da za ku matsa musu a rayuwa in dai sai ne fa in ata'anaku a yayin da kai miji ake neman ci da sha da tufa da muhalli da kaza da kaza da kaza da kaza duka a wuyanka ita abu da yake nema a gurinta da'a ba za ta bugu alaihi da sabila saboda me inna allaha kana aliyan kabira inna allaha lalle Allah kana ya kasance aliyan Allah madaukaki ne kabira kuma Allah mai girma ne وإن كنتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما وإن كنتم شقاق بينهما إذا كنتم جزء saɓani a tsakanin shi ango da ita amarya an samu matsaloli to kafin ai komai tukunna fa ba a su hakama sai ku taso da mai hukunci min ahalihi daga danginsa wa hakaman da wani mai hukunci min ahaliha daga danginta sai gemu ya haɗu da gemu in yurida islaha in su biyun duka suna neman sulhu suna son a gyara duk abin da ke tsakani in ji Allah yi wa fiƙin lahu bai na kuma lalle Allah zai daidaita tsakanin nasu saboda me inna Allah kana aliman kabira domin lalle Allah ya kasance masani ne mai bada labari to a daidai wannan gabar sai mu ce mun sauke nauyin mu mun dora wa ango da amarya nauyin ango ka ji abin da ke kanka sai wani abu wanda dama ka saba karatu ke kuma da kika je gidan ba gidan kallon bidiyo kika je ba ki dauka makaranta kika je ta karatun alkur'ani in dare yayi a tashi a taskara karatu ai ta karatu kai kuma ka ɗauka bayan mata da aka kawo maka almajira aka kawo maka gidanka kai ta karantar da ita a haɗu a ta karatu a fahimci karatu a aiki da karatu muna muku fatan alkhairi muna kuma gaishe da kowa salamun alaikum araba malam salihu da malam usman Allah ya saka muku da alkhairi da baki